ɗaukaka daga Allah ce, na ce rashin ta ma daga Allah ne. Na ce ɗaukaka daga Allah ce, haka rashin ta ma daga Allah ne. Ya ilahi tabaraka ƙaran tsari ga dukan maƙina, yanda na uwa da uba ka ƙara tsarkake min harshe na, dan fiyayye daga Amina ala Mustapha abin Zahra. Yau da gobe ta Allah ce, akwan a tashi san ba mu ne ba, ba mu san zami haka ba, ga ci gaban mu san ba mu fasa ba. Ko gidanmu da na taso ba fasu san zanzan mai waka ba, da ta zamo sana'a ta kaina addu'a ba su daina ba. A Hausa mun kai 4,000 waka ce ta zama sana'ar mu ce mu sha mu tufatar kai har ma mu baiwa iyalinmu. Cikin mu mun kai 400 wanda aka san su jahohinmu, waɗansu sun wuce ga wasu har a yau ba su shuɗe ba. Na zo ina da abin cewa har a yau kwani ban kosa ba, idan ana batun gyara ba manyan mu dai su gyara ba. Muwa muna da abin cewa ba wai dan kuɗi kai waka ba, kada ka ce na fi kauɗi ma gidanmu dai ba a tara ba. Abun da ke damuna wasu cikinmu ba mu sanin kanmu, to baka san kayinka ba mata ya za ka gana mutuncinmu. Amma kusan har kullum mu dai muna hanan da aƙidar mu, dukan abin da ilahu ya so ɗan adam ba zai wuya kauda ba. Idan ruwa da kada ƙaryara akuya ce ta sabaki, katsini nan wannan ku ce ku halin yan tsaki. Abun da mamaki ku gana muji yanzu ya sa jan baki, rabu tsare mu baki na uwa domin da shi ba zai yi kawala ba. Salisu yaro ne ni dan karamin ku da ba malam ba, abun da ke da amun muta ya za a ce ba zai yi na furta ba. Ina mutunci a ce dan karami ya haikewa babba, in ɗaukaka kaka je da ta Mamman Shata ma bai zauna ba.